subhanallah subhanallah. wai yanzu Dr. Baba za a yi wanga almajiri shi zai tablir. To, zancen gaskiya inspector almajiri ne yanci za a samu ya samu lahiya har ya tashi tsaye wannan gangariya a sati kanta sai an sai kasar waje. Shi kuma lamari an ka ce sai an yi ta kasar waje ka san lamari wanda zai ci kuɗi da yawa. Kuma a halin shi na almajiri ka san abu ne wanda ba zai yi ba. Ina takaice sai in ci kuro na rashin lahiya sai da hankuri da shi. Abu ne wanda ya riga ya faru kuro sai dai a har gaba. Kenan sai dai wanda abin bai hore gare su ba a samu a musu waye musu kai bisa ga harkar bara su daina harkar bara dan ba ta ka alheri tun da kaga dai wanda ba Allah ba ta kai alheri ba bismillah ko ba gaskiya ba to mun gode. to assalamu alaikum to assalamu alaikum to monsieur l'agent to assalamu alaikum to merci. Mun inspector wanda sun karɓi almajirin nan sun zo. Ote, ke musu shigo. Aha. Assalamu alaikum assalam. Bismillah. Ya muna laya. Sannu. Lafiya lau. Alhaji ya mai jikin da dama? Ya dama wallahi mai jiki shi nan ya gode ma Allah. To, Alhaji bisa binciken da mun kai mun ga kana da gaskiya kuma bisa hannunka kake. Don haka kuma kana da cikakkun takardu. Don haka za mu salme ka muna fatan Allah ya tsare gaba. To ba mu. Na gode, na gode. Ba To, mu insha Allah. Ba mu. to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare Alhaji insha Allah. Sai an jima na. To, kai kuma bisa binciken da mun kai sai ni baki da gaskiya. Lalle mai gida na san da cewa ni ne abin da gaskiya. Me amma dan Allah ina son ku mini hakuri lamarin na a gyara shi. Mene ne sunanka? Sunana Damso, Sunan ma'aikinka. sunan mahaifina Sani. Kana da permi ma'ana takardar tabba da aituki. Wallahi mai gida ba ni da ita. Kana da assurance ma'ana takardar tabba da ta kare ka. Takardar kariya. Ita ma mai gida babu ta. Kana da vignette takarda ce ta 'yan info. Shi ma ban da shi. Kana da receipt takarda ma'ana take nuna ka sai moto. Duka mai gida wannan abun ba ni da su. Sai dai a yi mini hakuri a gyara ni. To kai laifinka biyu ne. Na farko ka ka almajiri ba tare da gaskiya ba. Subhanallah. Na biyu kuma ba ka da takarda ko guda. Wannan haka ya sa mu duka ƙasa. Za mu riƙe ka a nan. Za ka ba mu lambar uwayenka. Za mu kira su zo nan ga. Gaskiya mai gida ni maraya ne. To kai maraya ne baka da kowa ɗan uwarka ko kuma wanda kake gidan shi. Akwai lambar kanin babana. To sai ka bani ita da kira shi. Shikenan ku ba abun ka. 89 43 89 02. Ne ne sunan shi? Rabi. Assalamu alaikum. Malam Rabi ne? Daga Famsiriya ne. Yaro na gidanka yana nan wajen mu. Ya yi aksida Damso muna son alaka nan da gauga ka iske mu. To salamu alaikum. To sai ka zo. To salamu insha Allah. sai yanzu da maricin gana ya karar ɗawainiya ta yawa
kai dai wanga al'amari yau ni na ni ga iko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji barka da. Ina laya. Ya kai kadai kana ta magana. Kai dole na in yi magana. Wani sha'ani na same ni tun da sahi nika ta yakka radda waniya da mare can gana irin samu nufi. A kasuwa sai a hankali da Allah da mu jagora. Ai amin amin. Ka san mata da yara rigimar duniya ce na zo in dubi kaya. Aha to babu. Insha Allah. Kamar ko wannan Alhaji akwai daɗi gare sabon yayi na akwai daɗi gare shi. Iko Allah. Ashe akwai daɗi. To kamar haka yana kama nawa kenan? To wanga abin da shike wanga jika biyu wanga 300. To ba matsala kenan ina son guda uku. Guda uku. Da wannan madaran yana kama nawa shi kuma? To wannan ita kuma 550 na. To Alhaji ka san mata rigimar duniya ne a saka mun su. To babu matsala insha Allah. Insha Allah. Aha to ba matsala. Mu gani in muna rabu da rigimar mata da yara. A'a to dole na. Sai da su matan nan in babu mata da ya harkoki sai a hankali. Alhaji ku ba kun samu kun rika ba Alhaji tunda kana da wanga. Sai ko Alhaji. Mutum yana ko ku ba gode ma Allah na ba ku yi ba. To Allah da mu jagora. Amin amin amin. To an gode insha Allah. An gode. Allah tabbata da alheri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji. Muna la. Aboki da dama ku. Ya yau. Da an hito. Alhaji tun da sahi na ta zakwa ban iske ku ba. Kai mutum yana faɗa ma wasu harkoki na sun ka samu tun da sahi nika ta ekkara dawainiya tun da sahi nika ekkara dawainiya yanzu da sahi da maricin gana ɗin samu ni buɗe ma shagon ga. Ina hitatan da sahi bakin shago na wancan hanya. Ina tahiya na hito da cikin mota zan ba almajiri sadaka. Kawai ga mai moto zakwa ya buge shi. Iko Allah Alhaji. Ya so shi gudu. Ni ce a'a ya tsaya. Sai an kiran yo. Ni ce ma da an ka kiran yo iko. Mutum ina kai bari in faɗa ma harkoki kai ai ni na ga ranar takardu. Takardar Alhaji. Na ga ranar takardu. Alhaji ni sadarin. Ni ce ma da mun ka zo can ana can kwamsiriya. Yanzu an ka bincika takarduna komi ya haɗu tip komi ya haɗu tip an ka tashi ife na shiga ko kwamsar an ka ɗauko an ka muko min an ka ce min Alhaji kai an bincika kana da cikakkun takardu dan haka kai babu matsala ce min tashi in tahiya ka shi amma fa yaro wanda ya buge almajiri fa can an ka rike shi Iko Allah. can an ka rike shi Sun yi min daidai. kuma da an ka bincike shi bai da takarda ko guda kani yaron nan duk wanda bincike shi yaron nan dan shaye-shaye Ba su shaye-shaye haka na suka har. dan shaye-shaye na Nake maka shaye-shaye na tukin nan na suka har. inda ka gani kawai da ya tawo ya bugi almajiran nan kai ni na gama sai ya gama da ni Babu kyawun kallo. babu kyawun kallo Alhaji kuma a wani sa'a. mun aure sa'a sai na cika kada mina na maza baka Alhaji abun gana na shayi ne. yan kwabdodi awo Ya addu'a suna gare mu. addu'a suna ku Insha Allah. ai aihuwa an ka samu Aiwa an ka samu. awo kai na ka samu biki Tun da su sai. kai dai bari in hada ma mu ni na ga iko Allah kai dai ni na ga iko Allah jikana shi ka wanga Jika Alhaji. ba mu Babu da rabu jikana shi shi Alhaji. haka zaka bada amma ba wani abu muka samu sama gare shi ba Aiwa ka sanni Allah ta. to barka dai Allah ya raya bisa kan sunna kai na ka samu aihuwa wanda ina da ma baka da matti to yayi Iko Allah, Alhaji Allah ya kare ki. amin to amin Amma ɗan motuna gana zamani Alhaji. wallahi Yaro wannan nan wanda kace. wanda aka sai ma sabon motan nan Gobe. kwarai Kwamferiya ne. a'a a tai da jama'a takarrun na ayi su an ka yi su ko hankalinka kwance Da na zo gida na sashi kure taki. lalle ko. Da ne buki ga ya ɗauko min wata Wallahi, magana sai tuma da can buki. a to gaskiya gaskiya Alhaji, to salamu ba alaikum. matsala insha Allah an gode Alhaji, sai mun kewaya Insha Allah. insha Allah Wani inspector? Ga wanda cizo nan ya zo. Yo mu shigo. Ok. Bismillah. Wuce. Assalamu alaikum. Salam. Bismillah. Assalamu alaikum. Sanar da zuwa. Kai ne Malam Rabi ko? Insha Allah ni ne. Wannan yaro na wajen ka ne? Wannan yaron na wajena ne dan dan uwana ne da hannuna ya tashi. To wannan yaron hatsari yayi kuma bai da takardu. Inna lillahi. Kuma bisa a bincike da likita yayi almajirin ya taɓu da gangarya. La ilaha illallah. Kuma ka san gangarya ba ƙaramin abu ce. Saboda haka ci da sha magani ya rataya a wannan yaro. Kuma iyalan wannan almajiri sun nemi a ba su diya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu haka za mu
tattara ku mu kai ku gaban alkali sai zai zartar da gaskiya. Ina ƙara gaya ma ko kuma wannan diya dole ne sai kun biya ta, ko kuma gidajenku za ka saida, ko kuma ƙaddara ku, ko kuma gonakinku, amma wannan diya dole ne sai kun biya ta. Inna lillahi. Yanzu ka mai gida babu wani gyara da za a yi. Lalle tabba wannan diya sai an biya ta. Sai an biya? Insha Allah. To wallahi akwai gonarsu ta gado da gidansu na gado. Sai dai su za a saida. Dan ni ko ya kai ni. Ka gani nan ban ciwo ga riga da yan takalmin su kaɗai gare ni. Dan haka in ba su za a saida ba dan ni ban da komi. Ya kamata a saida za a yi. A'a, mu za mu tura ku gaban alkali. Dan alkali shi zai zartar da hukunci na ƙarshe. Kaga irin ta ko? Ai da ma sai irin na gaya ma. Tun can ana ta kamin ƙararka kana gudu cikin gari kana gudu cikin gari ina daji yanzu gashi nan ka jawo mana wata magana me ya haifar yanzu inda ka kashe shi nan sai wata sai ka wace jaraba ce irin wanga kullum a ce mutum bai da wani aiki sai gudane cikin gari baka jin magana baka jin yau ta gobe baka jin yau balantana matsala da ke ba ta bai da takarda ko guda kaga irin ta baka da takardu baka da insurance baka da fermi baka da binyet baka da komi kawai kai ta gudane yanzu dai in ba da Allah ya kare mu na ba inda ya mutu sai ka sai ya za mu kasance mu ya kamata ka san ciwon kanka fa ka san ciwon kanka ka san abin da kake yi wa to za ku iya tahiya nan da sati guda ku taho tare da diya ku a gaban alƙali don in ba haka ba ku tabbatar da duk ƙadarorinku sai an saida su a biya wannan diya. Allah bara bai wallahi la ilaha illallah wa ga yawa ba ne ruwa ke sha ba ne ruwa ana ruwan sha gani sannu za ka tashi ka sha Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya an wallahi. Alaikum salam. Ya kawo jiki. Ka Allah. Wai diya ta ta. Kina yanzu bai fara tashi ba. Mai diya na ko. Subhanallah. Aha to. Na mai diya na. Da dama, lacizo. Da dama. To Allah ya ƙara lafiya. An to aka diya na. Allah da lacizo dan abin marmari na kawo muku da maganin ku da an ce a zan ba ku. Abin marmari mina na ba mu san shi ba. A su wannan kada ta basu. Ku hajiya ga shi abun maganin da na amsu wani doktor da ce a zan bashi. Ɗaya da sahi ɗaya da murici aka ce. Insha Allah. In Allah da dai an kami idan haka zai samu sauƙi in Allah da. Kana diya sai halacci zo ana ba ku zancen lafiya ku dai da baya da duka da abin ya kuna ji ai. Insha Allah. Guda da sahi guda da murici wannan za a bashi. Shi wannan shi kadai zai sha. Insha Allah zai samu sauki. Shi dai a kiyaye da bashi maganin kada a samu muskila wajen bashi. A zan bashi shi kan lokaci. Insha Allah Allah dai bashi lafiya. Hajiya game da zancen diyan nan ne komai nauna sai so. Inda hali na so a tausaya mai a gyara al'amuran nan. Kun ga ban da komai. Gani ma ban ma kai abin da ma ni nake dan jujjuya yana harkoki na babu shi. Na kasance dai ga nan ga kwata ban ce komai ba hajiya dan Allah a tausaya. Ta magana ai ƙarya ta. Wallahi ƙarya ta. Ka buge mana shi ka zo ka kashe bilis. Wani suka shi kaso ce zamu da shi. Kina dana a kawo diya ta ni haka. Abin da zamu ciyo ba mu da shi. Kuna tukin ganganci kuna ta ko ba ku liban hayoyi kan zo kafe muna yi. Wallahi babu shi ke dai. To shikenan hajiya naji bayanin ku. In Allah da zan ta gida in yi diya da ya kamata in ga dai abubuwan nan su dan kan kama. Tun dai ko yanzu ina kan hanya abun ne. Amma dai ina son dai ku kan harakoki waɗanda dan gyara ni.
saboda abun zai min yawa ne da son samu ne dai in samu dai harkokin na a gyara su to ce ko ba haka ba ɗana a kawo su mun san ai ƙarara a kawo su kun ja ina nan je kuma ba ya ranka ya hajja dan gyara lamarin ba gyara ba wani gyara da za a yi ai laifin ku na subhanallah ba kuka aikin ganganci bis titi ba na suna ka toka ma jiya ta baban muna kan a harkokin nan namu a dan gaggama na mu gani abin da ya kan kama subhanallah to shikenan dai insha Allah dai za mu iya kokarin mu gani in Allah dai da tunda ni ma yana da magabata ba ni ne kawai yake abu insha Allah a'a ko dai ya take ai ko aji la ciwo na ko tumta muku dai ba gane in ba zan koma insha Allah to Allah ba shi lafiya baka biyo da komai ba shi ya na ƙara koma duk da magana take dai kuna yi insha Allah to na ta hajiya kauna sai an jima to salamu alaikum na ta halacci sai an jima mama dan Allah kuma wancan bawan Allah uzuri tunda dai wanga abun Allah ya kashi kuma ya ce kaya ne duka ya ba gida Allah bi ki sani kamar ki gashi na kwacewa zai ba mu kuɗin magani suna ta wasu haya suna gurin keta su buga su bige mun mutum sannan mu kyale shi ba wai ki nan kwance yau mi ayi in shigo mu gidan baba bari dan na baba bari ka kaji gashi nan kwance Allah ya ba ku haƙuri amin mai gera shi ka sha magani magani ko yashi tamani yashi tamani Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba. Damso. Alhamdulillah. Barka. Barka da dama. Alhamdulillah. Ya gari. Damso. Ya na gankar katon baki hakan ga. Balagoro za ka yi. Wallahi dai baba kun ga harkokin nan ne na kwana biyu sun ka faru. Sun san na muku zancan. Gaba ɗaya ne abubuwan na dun na rasa ma me yake min daɗi. Kun ga gona ta wadda ke gari ni an saida ta. Gida na wanda nake ciki shi ma an saida shi. Yanzu na to ne ma nace in zo gurin ku koya dai. Ba a rasa da za a yi min tunda wanga ku ne ke gare ni yanzu ina son in dai da hali a bani wani dan huri in samu wani dan labi nan da dan kwana bi mu ga Allah zai damso ni ka gani nan kaga dai 1 2 3 wajen mata 3 gare ni ga yara na su kuma in yi kaka da su kai kato da kai zindirki da kai in kaka cikin gidan aje ai da ma sai ni ma zancan nan ka daina gudu cikin gari da moto kakiya kullun sai na ma yau ta gobe daban yau ta daban gobe daban jibi daban gata kullun sai na ma magana a ce yaro ka ce ba ka jin magana ko dai ni ban da wurin da zan aje ka wurin nan ka ta wajen abokanka watakila sun samu wurin da sun kalaba ka duniya ce ga ta riga ta ishe ka babu da ban yi ma ba kana jina ko in ka ta can wajen gayu abokanka su ne za su nema ma wani dan ni ban da wurin da za a aje ka wurin yauwa to dama rawa haka ta kumsa ba mu ce koyin ba dai Allah shi ga maganin komai Allah ne insha Allah sai yanzu na kasa rayuwa tun can da nika nuna ma rayuwa ka ki ka fahimci abin da nake gaya ma ga ta nan ga irin ta nan yanzu ta ni yanzu kaga zuwa nan Allah ya shirye ka in ka shiru ka dawo in kuma ka shiru ba kuma to kai ka sani duniya ce ta riga karatun na nutsu ni kaga zuwa nan ni damso wannan abin da faru da gare ni duka dalilin gudu da moto ne kai Allah ubangiji ya kame sauƙin wannan abu gudu da moto cikin gari ba wani abu ne mai alfanu ba. Yana da amfani mutum ya zanta ya a hankali dan ba dan komai ba saboda rayuwar kanka. Gudu gaskiya saman moto yana da hatsari. A kowane lokaci yara za su iya haihuwa kan titi za su girma ko za a samu dabba za ta girma. Kowane lokaci za a iya samun hatsari. Bremen bai ba fiske in ka gadi akwai yara haka lezamfa wanda suke yawo. Mutane suna gudu da motuna yara suna sirkile cikin gari haka kaga bai kamata ba. Sakakkun takardun nan suke baka kariya. Ta assurance kamar inshora ce za ta iya kare ka
akan wani accident da zaka samu.